malikin duka ruhin da ke garin na sani, mamallakin nasara ta idan da rai zan gani. Rayuwa ta yi min kyau ko bai da so kame, guri a rai ya bi bargo da jijiya har jini. Inda rai mafi da rai hakuri za ya zama matashiya da sanni ne. Lokaci mai tunamin da rayuwa tun jiya, na shiru sai tunani ya mamayen zuciya. Kowa akwai lokacin sa, yau na zamo siniya. Hakuri bai baba inda za ka je duniya, an kyamatan an killacen. A yanzu na shaki iska ta yantuwa, gobe ne. Mafarkin kullum a ce nai sama, mahaifiya babu ta makarta na fada zan kuma. Sanda duk zangaza sai ta kara min azama, kai lokaci sannu karshen wuya akwai rahama. Mai haƙuri zace gari abinda da ya fi kimar ka sanni kwankare. Ya sagir fatila zo dan ƙauye mai kyan gani, Musa Bashir Musa Kausar Tarajira ka sani. Abubakar Martima goyo zakirai zai ni, sai Mustapha Ice Nasir Zubairiya zamtini. Sanan da kai Ibrahim Shaibiya kai ni, da Shamsuddin dan awai so bitin kayo na gini. Ya Usman Mustapha ya Khalifa ne kai mani, basan rabo Ibrahim dan abubu kankani. Abubakar Salisu ma mason yaro bari, da Ibrahim Umar kudai aya mai hani. Wakar akwai Musa min ya haya barau dai tini, sanan Shu'aibu Salisu abadin yigi ya mini. Baba Suyusi Ibrahim gamo hadi na jini, sai Abubakar bin Suleiman neman ka har sansani. Ya Usman Mabasaman Geografan miya Zakariya ya ni ne. Jafar Ali Bidara Moscowel da kai zangama, duk mai bidar ya ga Haruna Idris zai jima. Haduwo kan misalin Adamu sai an jima, sannan akwai Musa Yakub da Bello yau ka gama. Kewa muke ya Shu'aibu Husaini dan Gilma, Kabiru Isa Shu'aibu Hajejana sallama. Dijon ina Abubakar namu dan garin Kyarama, taso mu je Bello Hashim zaman sukul ka gama. Prince ina Ibrahim Isa gwanin hikima, da Sadiyo Abubakar dan Abbas da bai sangwama. Awal ibn Musa ladan zubo ruwan korama, Oral Muhammad da Awal lebo jigi kai sama. Siniyo Alhassan dan Talaku zai ki zama, Abdul Wahab garbaran fagwani gurin Maryama. Ison zaman Abdurrahman nasa Abdullahi ni dakta mai gida nawa ne. Sai Nazir Abdulhamid Taure na gamar na yake, sai Kaliboy ya Suleiman batun gawai ya yake. Ka da kai ya Abdullahi Abubakar sassake, sai ina
Abubakar Sabi'u gwani ka dake. Musa Adam nawa yake dan kyawu yau ya kake. Da Mustapha bin Awaisu dan Hajiya Bubbike. Inda akwai ka gida na yar uwa zan sake. Na Shukura ya Suleiman Ashirja kun yake. Umar Faruk bin Yunusa giwa ba ma take. Aya gwani na waril abba madana kyau kake. Da mu Hussein ya ci yaman da taurakin ma kake. Umar akwai babba Musbahu Ahmad zan sake. Ami fito ya Akilu Nasir mukai tsallake. Sai dan Gumel ya Umar Mustapha abin ya yake. Umar na Fatima ganin Abdullahi Hassan na yayawai yaushe ne. Sai Mustapha Ismail Sumat a kai Nigeria. Hajar Ali Yakubu Usman Aya mai nasara. Yabo Abbas dan Aminu daga garin Babura. Abubakar Mustapha makiyin kai hatara. Na Sajida sannan Umar Madaci yau na kira. Ina bidar sanganin kama Kabir nasara. Sannan Sadiq Nura Adam yau zakirai na kira. Bashir Hussein dan Abuja anan dawa zai kara. Ya Imran Ismail Abdullah yau na jira. Baitin Muhammad Garba a yagunin shekara. Abbas Kabir Mr. Abbas Katanga yau na kira. Da Usman bin Muhammad Custom da bai makara. Michael Umar Abdulhadi Yakubu Zadan Babura. Sannan Najib Sani mai gatarin ku yau na jira. Yusuf Unique mai Takanik. Sai Amudin na Kazanya Abdulkadir Gobale. Bitin kanai Ibrahim Gwaram Zahin Jiniya. Wani ina Abubakar Baffa mai gida ka iya. An gaida kai Shatiboy ya Shatima bin Yahaya. Sai Abubakar Safiyanu da ba da kai zan saya. Bisa da kai bai bazak son nasar maya jan wuya. Baballaya Adam Hussein Siddi zangarin Nisamiya. Sai dan kwalam na MD Habu da kai Zambiya. Na Amina Ibrahim dan Markega tarbiya. Yusuf Yunus shi ta dangai da kai gwanin Sadiya. Garbasiya Ibrahim Gwaram Ibn Yahaya. Awar Kabir na muringim gwani dodon jiniya. Umar Lawan Gwalaman Digumel cikin area. Sannan akwai Mutaka Sabalamiya Hasiniya. Lawan Kabir ya Amir na Kaduna zan kafiya. Garin Adam na ya madam hakuri za ya zama matashiya da sanni ne. Wakar akwai nawa Kebi Kabir Sile Monita. Yunis Bashir sanni Malam hasken katam karwata. Sile ina Mustapha dan Gwaram a yau sai shata. Dan Addani Isa Harun B-boy mu dan shakata. Da Waridi Takwara Ahmad Shu'aib Sakata. Dan Sitiya sannan Abdulrazak Monita. Abubakar Firsile Manganin biya karkata. Dan Alhaji Dawa Umar Abdullah Saurakwata. Jafar Muhammad Hassan makiyan kanin sun bata. Ta son ina Dawa Jafar Abdulaziz lokuta. Sannan Muhammad Sani Ado daɗi gurin ambata. Sadiq Hassan Musa mai kinka dole zai birkita. Ya Usman Saba digiran da babu kai zambata. Sai
ya haya Ashiru John baitin kazan ambata Umar Hashim we love him sai Umar shi ta kokan da zan yi kankane Alkiri sun Shaibu Lurwani kyau har baka sai Alhassan Ibrahim Abangumel na maka Adam Habib ya mi gyambo yan dusaka daukaka Baraduwa ya Kabiru Yunusatar min daga sanan akwai alawar balagu har na saka da sahanun sanni dahir rodira na saka Umar Yakub mai gida babu wanda zai ja maka an gaida kai ya na Zainab Umar Musa Shadaka Kalil Mudan sai rigero su ringa sai dai daga ina Jawad Garki Abdurrahub Allah zai maka dan bindiga sai Abdullahi bin Sunus muje maka sai dan Bilal ya Aliyu mai gatari na saka duniya ya Muhammad Nurawai ya haka Abubakar Abdullahi garkin kuta haskaka Abubakar Farikakar Fitorial Diksa Abubakar Harun gobe ne da kai abba ya miya ufediri babiya umma an da Tahir Abubakar gwagwarmaya Imam Nasa ala Adam ka zaurakin tabiya injiniya sannan Adam Abubakar duniya sai gwammarit ya Abdullahi Isa zo maliya Abdurrazak Ibrahim didakta dan kawaya ya Usman Abubakar har ba za ka je lafiya sai dan gari ya Lawan Sale dalibin kimiyya sannan akwai ya nawa ma bitin Yusuf ya haya ya Tajuddin dan Bala lokaci gaban duniya sannan Muhammad Batiro da Makutar siniya baitin kaya dawa Haisani Imsani James Nabiya Ayuba bi Sale Yubis dan Taura bai tutiya dan garke bai tunkara bi Usman Nabiya Sansabil Zakafabil abinda da ya fi kimar ka sanni kwanka ne ina kai ma'azan bala fito kainuwa aya Shu'aib Idris na wa shugaba zanyuwa sanan da kai Abba Yusuf Usman mai dawa sai wataran Nura Yusuf da takaman afuwa dan auyaya Ibrahim zai da ji na zuwa sai Askiyu sannan sau ba da tasiyu kainuwa kicin ina Ismail Yunusarin bin yawa sai ofisa Abubakar Ahmad Rabo na zuwa Abdulaziz Abbalodi madaci birnin zuwa sai Abubakar yau Abbas na ka zangiya dan uwa dan gwiwa zo yau Abdullahi Abubakar zanyiwa halinka ni ya Muhammad Sayyidina sha'awa sannan akwai ya Muhammad Abdulaziz na zuwa ina Faruk Ismail Hadija ta harin yawa Jafar Khan Zaid Khan kuma ina yau babu laifi sabida ai gobe ne Umar Zubair sannan auta dan Taura mai magana aya Amir Zana Abdullahi Adamu na tina na santana yanka Isa Habibiya Amina dan Audiya Ahmad Abubakar Ishaq na tina sannan Ami ya haya firji
baka san magana. Abdul Jalal bin Muhammad a yanzu ka shakwana. Fardi ina Musa babba dole ne jinjina. Sai mai sweet nawa awwal dahiriya zo mana. Sannan ina Ali na fi garke mai dangana. Sai mashau mu gamba dan bar mana wani jinjina. Biye ina ya zakar yau zakar gwani ai mana. Sai dangwaram ya Suleiman isaske dan ganguna. Halirsa hannu ga kyau wa kankani zantina. Sannan Muhammad Abacha mai dangana. Mataimaki Zahaziki su fito ya Abdulrahman Abdul Hadi ne. Ya Bashir auya bani sau gusa. Uzi ina Musbahu Musa a kai na kasa. Sai dan Gumel Sanni Yusuf Abubakar Mantisa. Na Amina Labirari ya Zakari ya dasa. Sai Bashari dan Madaka zan so biya fe masa. Aya Ali ki mukutar dan ciya ku yau zai gusa. Ranar kace ya zakar dan Abdulmajid shi yasa. Umar Muhammad Sani irin ka yau na rasa. Rizike warka Umar Ado idan ya rasa. Akwai ranai waya Abdulrahman Awa karnasa. Faza ina dawa awwal iswada dan kasa. Irin sadi galibaras ta dangwaram an rasa. Simonita ya na Saudat Lajar fito ofisa. Cita ina Ibrahim Adam Gwani na tisa. Ya shugaba SB gaba bitin kanai ya Suleiman Rabi idan gobe ne. Sultas ina kai Suleiman tasi iyo zangwaya. Isa da kai bangaranar sababare fa'ida. Sai itila Abdulkadir Rabi'i mai hasaya. Sai wataran inda reza na gankaya mai gida. Uzi ina kai wuze fadan tauraba gargada. Sannan Muhammad Dahir sunan kazan jaddada. Sai potalin garkiya Abdurrahman bai fada. Estams ina kai Suleiman bai tankana tanaya. Abakati Abakar waya Abdullahi yau ka hada. Inda akwai Abdullahi Sa'idu mun bar fada. Na gwadayi Zibiyu Zakariya yau sai gida. Sannan Abdullahi Musa a tauyayin ta hada. Sai ya haya bin Ayuba Madaci bai hasada. Rabo da ku bangaranar sababare an gwada an gaida ku ya sai da ku. Komai na yau na yi dan nuna damuwa kan ku ne. Mun gama Gumel Science School yau haka muke da zizzade za mu koma gudu.